Aisha yan mata, Aisha yar gata, Aisha ya ke taho zo kimiyya. Ya Aisha kaunar ki na sanya zuciya daga ni sai ki, daga ni sai ki. Zo Aisha, Aisha ina son Aisha, kar da ke bar ni masoyiya daga ni sai ki. Taso Aisha san ki ya ratsa min zuciya, ko da na fushi san ki nake sanyaya zuciya. So babu daɗi idan ka zamo mai shan wuya, nisa armaci ba tare na shiga ta so miji a wutar mata. Ko a cikin gida Aisha kira ta sarauniya, ko Islamiya Aisha take yin na daya. Sunan Aisha duk inda ka je ka tambaya, ta gama duniya shi yasa na kira ta sarauniyar duka 'yan mata. Daga ni sai ke Aisha yar fara kuma mai ilimi ga tarbiya, ga kuma hankali da tunani ba ta shan wuya. Ko da ganin ta kai ka san ta zarce zubin siya, don haka rabbana godiya na yi ma da ka bani Aisha yar gata. Yan mata ku zo ku yi koyan halin Aisha, ba ta yin fushi kuma ba ta da zafi Aisha, ga ta da farjini kuma ba ta zuba ga Aisha. Dole na yi raha domin na zarce dukan samarin 'yan mata. Daga ni sai ke Aisha ya ke taho zo kimiyya. Ya Aisha kaunar ki na sanya zuciya daga ni sai ki, daga ni sai ki. In aka so mace so mai halin Aisha, ni kawa tsari na ba tamkar Aisha. Ko da mafarki zan ba na wuce Aisha. Aisha gimbiya zo ta so dukin tsallake sauran mata. Matan gari duka sun yaba halin Aisha, dukkanin abokai sun ce in rike Aisha, duka yan uwa dangi sun ce ga Aisha. Ni ba ni da fargaba a dake na kara Aisha ce zan fure ta. Daga ni sai ke kin zama ginshikin duka raina ban rabuwa da ke, kin zama jijiya kin tsallake duk sassan jiki, kin zama sutura da zafi ba na fushi da ke. Zan iya ba da kyautar komai nauni a bani Aisha 'yan mata. Kwaliti idan zan banyi sai na sa da ke, sauti bai shiga a cikin kunne na babu ke. Ko ban lafiya in na ganki jiki zai yi wartsakiya, zan yi farin ciki na yi murna sanda na ganki kin zama matata. Aisha, Aisha, wayo Aisha. 070 37 20
This is